To a Larabar nan ne ake sa ran tsohon gwamnan Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai gurfana a gaban babbar kotun jihar Kano kan wasu zarge-zarge na cin hanci da rashawa. Kotun ta sanya yau Laraba a matsayin ranar da za ta zauna kan zargin cin hanci da ya shafi tsohon gwamnan na Kano Ganduje da mai ɗakinsa da kuma ɗansu, inda ake tuhumar su da wasu mutum 5. Ana tuhumar Ganduje ne kan batun bidiyon dala da kuma zargin karkatar da kuɗin al'umma. Babbar kotun Kano ƙarƙashin mai shari'a Malam Usman na Abbaci ta sanya yau a matsayin ranar da Ganduje zai gurfana a gabanta. Sauran waɗanda ake zargi a wannan ƙara sun haɗa da Abubakar Bawuro da Jibrilla Muhammad da kamfanin Lamash Properties da Safari Textile da kuma Research General Enterprises. Wannan na zuwa yayin da hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta sanar da sabbin tuhume-tuhumen almundahana kan tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. A cewar shugaban hukumar Muhi Magajiri Gado sun gano naira biliyan 51.3 na ƙananan hukumomi da aka karkatar a lokacin Ganduje. Da yake magana da gidan talabijin na Channels a Najeriya a safiyar ranar Talata, Muhi Magajiri Gado ya ce gwamnatin Ganduje ta cire naira biliyan 1 duk wata a asusun ƙananan hukumomi kafin ƙarewar wa'adinta. Idan za a iya tunawa, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ce dole ne gwamnatinsa ta binciki tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, inda ya zarge shi da barwa jihar Kano abin kunya. A baya-bayan nan dai, gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf ya kafa wasu kwamitoci da za su yi bincike kan batun ayyukan daba da tashe-tashen hankula da aka fuskanta tun daga shekarar 2015 har zuwa 2023, wato lokacin da gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya share yana jagorantar gwamnatin Kano. Har yau gwamnatin ta kafa wani kwamiti da zai yi duba kan zargin badakala a sayar da kadarorin gwamnati, wanda shi ma ake zargin an yi a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dama dai an yi hasashen wannan dambarwa za ta faru tun a lokacin yakin neman zaɓe da zarar injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu nasarar zama gwamnan Kano, kasancewar injiniya Abba Kabir Yusuf na biyayya ne ga tsarin nan na Kwankwasiya da kuma jagoran tafiyar Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda suka raba gari da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. Kuma ana ganin wannan dambarwa ta siyasa za ta ci gaba da janyo cece-kuce. To sai dai wasu kuma na nuna damuwa kan yadda gwamnatin Kano ta mai da hankali kan zarge-zarge ga tsohuwar gwamnati, inda ake cewa hakan zai janye hankalinta daga yin abin da ya dace ga al'ummar Kano da kuma yi wa jama'a ayyukan da suka zaɓe ta a kansu.